Allez, action!厳しく武者し、ビシリ。よっ。Yes。はい、もちろん、これはもうない。クワッツ。Yes, yes. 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 Ya dona cikin wata yanzu dai kar tashi ku a'a wannan na musan lami washa dan washa media din to haka ne ai duk da an gama million din kafin ku da ba shi ne da ya fito an gama million samu discount din mu gama da wannan da an yi washa zuwa kare wani okay sai tashi gana ni haka ne kuma na gara ni Allah ba ka wasu yanzu da ke na cin gina a'a eh to kai ba ta gida Wa'ina asalin da na tafi yin nan. Eh? Yes, za sake. Si abin da ku sake. Eh, wai shi ku sake. Wallahi ko a fili sai mun kira mun da mun. Ko a fili sai mun kira mun. Ko na san gizo mun kai abu wannan. Malam Musa. Wallahi ko abun bauta mun yi wannan. Wato wai ne ce abun bauta kana ba magana abun bauta. Wai wallahi ne to abun kaza mun yi abun da yafi wannan. Za ka ce wai amuce ni sani na. Amuce ni sani kai yanzu tunani kai da ta. Kai ko da kai shi da nuka. Wallahi hausa ne ta abun bauta mun yi wannan. Ba. Ai ba hausa fim nan. Allah. Wallahi wa. Za saki. Rolling. Rolling. Eh, za saki. Rolling. Rolling. Action. Ke abi shi ruce shi. Yau ki tsaya wurin. Kai maka tsaya ka ban kare wurin. Next. Dai ne. Gaskiya ko? Ka kasami za ta tafi wa ki gudu. Ka gani. Shine mu za ki kuku tafi. Dole kai eh amiri su dole ga dani amma marubuci ya ce wai wai shi ga ne tashi a jirgi ana cin abinci ya ce wai haka za a yi wai dole haka za a yi yabo mu tunda muka fara kan ai ba mu kawo mun abin nan ba amma shi da yake fannin shi ne da yazo sai ya ce ga abin da yake so abin da koyan wai yake so yanzu ka koma baya to idan ka koma baya abin da yake so shi ne su da su zo ne kamar iyana zaka koma nan ba yara koma wannan ka gani da ni kan so kan nan da mu koma daukan nan ne eh kace ba zaka koma can bayan asha nana bayan kun safa da nana za ka shuru ga kike da ko sha musa ku nana ke ci ku ci ba shi mai wannan abu sai ta suna koko da baya ko shi su da za a yi a ce ku ya ka koma ka fara yau wasu fitana sai mu juya ba su ƙara asha sai su ga ya zama short short da daukan short din da ku biya ma wancan baba yanzu muje kai shi ya rere da kwalle yanzu ka tashi da gudu yanzu da kuka taso ko gani ku zo ku take mara da gudu duka ita ma ita ma tana biyo shi hankali ya ke mara ki biyo shi hankali ki tafi ke mara ki gudu ba hankali a hankali da kacha ka mara ki kallacan kin biyo shi sino ba sun fita saki hannunki kagai sun fita daga shorti shine kike ce kar ku gudu shin zaka fara biyo ta Okay, tango. Zaka tafi sekata. Mun juya. Yawa gugu, kuna gugu. Sai ci action. Eh, za ku ga juya kamera. Ka gane yanzu ko kara fita. Muka juya kamera shine zaka tura. Eh, yanzu gugu wani sai gugu da ku. Amma yanzu gugu. Gugu ku ta koi. Gambo na da shi an kai. Gambo yana haka. Gambo na kwanci an kai. Eh, jira gambo mu kare. Allah inda bai sati ya yi nan da tura. Ko da ba rashin. Rolling. Rolling. Ki duwa dai. Action! Da gudu za ku fice.
ke ba kici san kirki a tafiya atwa de sai tsaya sai kirki ugu ugu da kudi Yes. That's what I would do.